بسم الله الرحمن الرحيم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum warahmatullah. Mai tambaya na farko na cewa malam addu'a ta gabata yayin tafiya zuwa masallaci a cikin hadisi. Shin akwai addu'a yayin dawowa zuwa gida daga masallaci? To gaskiya in ma akwai yanzu dai ba zan iya tunawa ba. A yanzu dai ba ni da ilimi cewa akwai addu'a da aka yi idan mutum ya dawo gida daga masallaci akwai zikirin da zai ba zan ce ko a ba ni da ilimi akan wannan. Wallahu alam sai dai insha Allah zan bincika. Mai tambaya na gaba to malam ya bada ansa akan abin da ya shafi maulidi cikin karatunsa saboda haka ba sai mun karanta ba. Wannan na cewa dan Allah malam ina son ka shirya da ni hanyar da zan bi na haddace alkur'ani. Yace Allah ya kara malam lafiya ya azurta ƴaƴansa da fahimta ta addini. To ina ga in ba manta ba a darasinmu da muka yi na kitabul ilmi yana daga cikin abin da a Sheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymeen rahimahullahu wato ma'ana yi bayani. Sai dai hadda dangane da mutane mataki-mataki ne, amma dai abin da yake fada babban abin da yake tabbatar da hadda shine wato ma'ana karanta abu da maimaita shi kuma naci dai a dunkule. Kuma idan ka haddace wani adadi kuma akwai bukatar muzakara wani lokaci ka rinka neman sa, shin abin nan da ka ajiye a sto ɗinka yana nan ko kwaya baya nan ko kuma wani abin ya ɗan taɓu, to in dai za a nace insha Allahu wato za a kai ga cin nasara. Shi yasa za ka ga mafi yawanci musamman mu a ƙasar Hausa haddar masu karatun allo tafi, sai mutum ya rubuta sumuni ko rubu'i sai ka ga ya wani sai riƙe carbi ma ya maimaita sau 100. Ba wai na nuna cewa shi carbin sunna bane, wannan faɗare da ake yi, to wannan haga yawan maimaitawar yana haifar da zamansa. Allah ya samu dace. Mai tambaya na gaba na cewa assalamu alaikum warahmatullah. Yace dan Allah malam idan mutum aka masa haihuwa mai sunna ta tanada dangane da yanda zai yi radin sunansa. To abinda sunna ta tanada abu na farko in son samu ne ana wato ma'ana an haifi jariri ko jaririya an gama wanke ta kamar da iyaye suke da sauransu, to mahaifa ita uwa ko uba akwai buƙatar ya ɗauki wannan ɗaye masa addu'a, musamman addu'ar da Allah ya koyar da mu wato ma'ana a cikin littafinsa mai girma
addu'ar da Imran ya yi wa Maryam lokacin da aka haife ta, inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, inni u'izuhu bika wa dhurriyyatahu min ash-shaytanir rajim. To wannan tana da muhimmanci kware da gaske, wannan addu'a muhimmiya ce, dan addu'ar da ta zo a Qur'ani ko sunna ta fi kowace addu'a. To kuma kai ka san wato ma'ana addu'o'in da zaka ƙara, kamar yadda idan an haifa jarirai iyaye sukan ɗauki wannan jariri su kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masa addu'a. To kamar yadda mun sha bayani dai magana kiran sallah da ikama kowanne ɗaya daga ciki dai daga ƙarshe ilimi ya zo mana ba ɗaya da ya inganta, sai dai wannan addu'o'i. To sai abu na biyu shine at-tahnik, shine tauna wani abu mai zaki a zuba wa yaron wato ma'ana a bakinsa. To wannan gaskiya malamai sunan yi saɓani a kai, kuma tun saɓanin bai ja hankali na ba, amma na yanzu ina da izina akan wannan saɓanin. Akwai malaman da suke ganin kususiyar annabi ce, musamman tabarruki da miyan wani, wannan abu ne wanda ya kamata a dube shi. Duk asar na annabi sallallahu alaihi wasallam in ka cire fitsari da ba haya ko jini, wannan kowanne daga ciki ana neman tabarrukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a yi da na wani, to wannan mahalli ne na saɓani. Wasu malamai suka ce aqidar ahlus sunna ba a yin tabarruki da wani abu na jikin mutum bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa haka sahabbai bayan manzon Allah sukan jika rigarsa su sha ta sababin wato ma'ana rashin lafiya, ta sababin wannan kuma Allah ya ba su lafiya, saboda gumin manzon Allah ya taba wannan rigar sallallahu alaihi wasallam. To da haka gaskiya da ina tafiya akan wani, kuma musamman ma abin da shi Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafinsa Tuhfatul Mawlud fi Ahkamil Mawlud, na cewa imamu ahlus sunna an taba haifa masa da, ya aika wata baiwarsa ta yi ta haniki ta taunawa alewa ta zuba masa. To wannan koda na farko da ya kamata a tabbatar da cewa ingancin haka din, tunda imam ne na ahlus sunna. To in ma ya tabbata gaskiya dai ra'ayin maganganun wa'ancan na cewa abin ya keɓance annabi, gaskiya abu ne da ya kamata a kalle shi, magana ce mai muhimmanci in an duba asalin ahlus sunna. Wannan dai shine a takaice wal ilmu inda Allah. Allah ya shirye da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. أشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما